ya kai har matsayin deputy gwamna da kwamishina da chairman na local government da 'yan iskan gari. Akwai wani yaro ne ya majalisa an ci da shi yahuza suka je za su kwa physically sun zama 'yan iskan gari mai daraja mai ka ɗauki bindiga. Wannan mutanen banda harkar ilimi a yamuro bare za su kirkiri su tafi su je ciki ga mu mun zo mu za mu kwata. Ka taɓa ganin mai ɗaukar Kano nake yi wannan tunkuzan ma da ya samu ya rike min Kano, me zai kawo ni Kano ma har na hira da ku yanzu? Menene yanzu in ce na hira da ku ma? Ai shi zai hira da ku akan jihar Kano. Siyasa ta yanzu lalura ce ta dawo da ni ai. An yanzu abban Allah ya bashi Kano ya rike ta. Me zai zo sai yanzu in gaishe ku in za yan jama'un azumi ku zo ku mu sha ruwa wane ne mu yi waye? Ni ban na zaune yanzu a Kano ko anan din ma yanzu suka tafi hotel. Yan Enugu sun zo su